rasulillah gare ka mu muke nema, ya rasulillah gare ka mu muke nema. Da fari zan sako sarki ya makagina, wanda ya yi dare rana shi ya yi ummina, da dubin salati ga rasuli da manzona, ɗan amina ɗan abdullahi da maulana. Labbaika ya rasulillah, labbaika ya habibullah, labbaika ya nurullah, labbaika ya macecina da maulana. Gare ka mu muke nema in mun shige fama, zuciya tana kuka kai kadai take nema. So nake na kalle ka ko cikin mafarki ma, dan so na tashi a fadar ka mai girma, a fadar ka mai girma. Ya rasulillah, zan so na ganni fadar ka, ina tare baitinka, na ringa ma kirari a gare ka da mai girma. Na shigo fagen yabonka da haya abon fati, dan kai mu kewayabo har ma mu sa sauti. Ba batun wai mu kyale kwana bakwai sati, ni yabonka ne na rike gashi tun ina karami, yabonka tun ina karami. Salamun alaika, assalamu alaika, ya mai madina, ni ina so na je madina gunka mai girma. Ba gudu ba ja da baya sai ma'aikina, mai gida na aljanna mai kausar maulana, mai manyan sahabba mai abubakar maulana, mai umar faruku ya da manzona, ya da manzona, mai usmanu, ya mai aliyu, sirki gun aliyu, kakan Hassan har Husaini ya da mai girma. Ni ba zan gajiya ba da ma baitika na ba, mai cika na kyawu ba ai maka ta muka ba, mai farar zuciya wadda ba ta san daga ba, sannu manufar aiki sai mai halin girma, sai mai halin girma. Ko na ce ba mai kowa, shi na ce waɗan baiwa, na kira shi da mai girma na saman girma. Kai isa da girma aminci sai fa manzona, almadani duniya lahira mukan nuna, ban mu san kowa ba shi kadai mukan nuna, dan fashi za ya cece mu da mai girma, sai da mai girma. Ya da maulana, a gurin ka mu za mu zauna, da iyayen mu za mu zauna, mu ta miƙa ma yabo da aminci fa mai girma. Da marbi hamdinan zan huta da mai girma, ba wai dan na gajiya da baituka na ba, mai hula na manzo ne da ai man duba, a tausaya
a duba mani lamura na maulana. Sayyidi Rasulillah, gani babu ilimi, a taimaka a zuba man, in dinga ma kirari da baitukan halin girma. Sayyidi Rasulillah